amma ba da yan wa musulmai ba su sauraron mu a cikin wannan lokaci yau ranar juma'a babbar rana rana ce mai girma wanda za ta kafa mana shaida gaban Allah in kiyama ta yi ga mu nan yau a cikin wannan yini a cikin wannan lokaci ranar juma'a ran da ake karban addu'a Allah ka karba mana addu'o'in mu duka baki daya ran da Allah ke gafartawa yake yafe wa Allah gafarta mana dukan zunuban mu yamma musulmai a karatun mu da zamu yi kadan ne baya da yawa kuma wannan karatu mun dauko ne daga zaurin annabi Muhammad wanda mazo Allah ya riga mana kashidi ya tsawace mu ya ce mana za shi wasu abubuwa sun faru bayan sa kuma wanda ya riga maka kashidi ya tsoratar da kai kai ya ke matsakacin baka anzari akwai wasu abubuwan da mazon Allah ya ce mana idan in muka so mu aikata su a banka sa za mu fada cikin hushin Ubangiji in ko Allah ya hushi da mu yana da abubuwan da zai turo bali ya saki ya sauko mana naga cikin manzon Allah ya ambaci rihan hamra guguwa na iska wanda ke dauke da jan yashi irin jan kasan nan za a dauko a turo muku shi yar guguwa ne yana ta da gidaje yana shiga idanuwan mutane ya kawo muku cututtuka daban-daban da yawa naga cike mazo Allah ya ce aku zalzala girgizan kasa Allah ya sa kasa ta girgiza ta rusar da gidaje ta fado akan ku naga cike mazo Allah ya ce wa khasfan Allah zai sa kasa ta tsage mutane su lumbe a ciki to kaga wannan duka mazo Allah ya muna kashiri ce ku kiyaye ababa da ra'a lissafo muku shinga matkan kun guji wannan ababa kuna cikin aminci amma da wai al'umma ra su fada daga cikin ababan da mazo Allah ya lissafa to ra mu fada cikin hushin Ubangiji kaman mun break alkawari tsakanin mu da Allah mun kwaranye wannan labulan mun cancanci wannan hushi ya fado akan mu naga cikin mazo Allah ya ambata za mu gan a wannan lokaci kasfan jifa da duwasu kamar yadda aka jefi mutanen alu abin nan alayin Lut bal da wasu ayoyi in ji manzon Allah kamar ambaliya na ruwa ya dinga jan mutane motoci yana barna a ban kasa naga ciki manzon Allah ya ce Allah ya sauko muku da yaki ana kashe-kashe ana zudda jini wanda zai harbi wanda zai kace ma bai san me mai shi mai ba kai ma baka ba sanin waye kashe ka amma za a dinga yaki ana zudda jini inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to wannan nasiha manzo Allah ya riga ya gabatar da shi yace mu yi la'akari mu kula mu kiyaye da wayannan ababa kaman mai tambaya na tambaya ya rasulullah wace ababa kenan al'umman ka suka fada ciki Allah zai hushi da su ya turo musu wayannan narko da azaba da wannan bani sai mazo Allah ya rawaito ya bamu riwayan da aka samu a wurin Abi Huraira Abi Huraira na cewa mazo Allah ya ce mana idan tukhid al-fai'u duwalan al-fai'u asali da can in aka je yaki baya an ta kare abin da za ta tara na daga ganima na daga riban yaki ma afa Allahu ala rasulihi min ahad al-qura فللله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين in aka samu riban yaki Allah ya nuna yanda za ka sashi to fai'u kenan shugaba wanda yake kulawa da arzikin tattalin arzikin kasa in aka na da arzikin kasa yanda ya kamata ai sharing a kasa a raba to Allah ya riga ya nuna to in aka zo zamanin da idan tukhid al-fai'u ainihin duwalan in yaro kai arzikin kasa na hannun shagabanni manya ne ɗan kaɗan
duwalan suna rabawa bakansu suna ci suka manta da talakawa inji Alai Muhammad duk lokacin da za manta da ƴan kasa da talakawa da marayu da zubi hannu da wa'anda duk suke marasa galihu ba su da masu fada musu suji wannan karatu ne ya shiga ko ina daga cikin bangare na rayuwa duk wanda Allah ya dora ka ya sanya amana a hannunka in ya zamanto amanan manya ne Allah ta lekai la yakuna dulatan bainal agniya'i minkum to idan in shagabanni suka ji da kansu suka manta da talakawa inji manzon Allah suka danga kasa arziki suna rabawa ma kansu suka manta da talakawa nabiyu wal amanatu maghnama in ya zamanto zamani ya kai in aka ba mutum amana na dukiya ne arziki ne amanan gona ne amanan gida ne amanan fili ne ko mutane ne aka saka su amana hannunka dukiyansu in har aka mai da shi ya zama maghnaman ya zama ganima ka ba mutum kudi sai ka gan abin da ka bashi ajiya a waye gari ya juya abin ya zama nashi baka da inda zaka je da shi abinda ka bashi na daga amana ya zama ganima ya zama dukiyansa zai ci hani al mari'an kuma baka isa ba in ka ce zaka je kotu ya fi ka sanin judges da ainihin manya daga nan wurin to duk sanda aka maida amana ya zama magrama magnaman gagamo ganima ya zama to baka da halishin magana baka da inda zaka shigar da karanka Annabi yace duk zamanin da za ku gan haka yau tambayi gidajen mutanen da aka ci tambayi dukiyar marayun da aka tsauna an gama da shi an canye kaf halas malas wani kuma bai sai magana ba kana iya ba mutum arziki da ai business da ya riga shiga hannunsa shikenan ro mai gidanka in kai magana kuma ya kama kai kulli to Annabi yace duk sanda za a wayi gari alfai'u ya zamo duwalan hannun manya kawai ba talakawa ciki amanan da raba mutane ajiya ya zamo ganima ya zamo halal suna ci wazakatu maghrama na uku manzon Allah ce zamanin da zai zo ya kai fidda zakka wannan kuma wadata ku ji da kyau mai kudi wanda kudinsa ya kai nisabi ya fidda zakka in ana bayanin zakka sai ya kauda ido ya kauda kai malan yaya kaji ab ai ni ban qualify fidda zakka ba ya dinga yawo yana tambayu kenan har ya samu rukhsa malamin da zai ce mai a ai ba zakka cikin kudukiyanka in aka mai da zakka kaman tax kaman lampo yanda kake biyan tax kana ba gwamnati in ya kai kana iya cuwa cuwa wani watan baka biya wani shekaran ka bada rashawa a share maka taxin ka kai baka biya tax ka ba gwamnati ba to duk sanda zamani ya kai mutane suka mai da fidda zakka kaman yanda suke kallon tax ne ba sa daukan sa da muhimmanci ba sa mai da shi wajibi ana sakaci ana wasanni Annabi yace in wannan zamani ya kai gare ku kuka gani to alkawalin da Allah ya ce zai turo na daga girgizan kasa da tsawa da azaba da ambaliyar ruwan nan lokaci ya kai inji manzon Allah lahudu cikin karatuka manzon Allah ya ce mana wato ullima li ghairi din in yazo ya kai za a zo mutum yayi karatu yayi karatun kuma ya kore gwanini amma karatunsa li ghairi dini bai da alaka da addini sai ka gan kaman ga mutum ya yi karatu ya karbi babban shahada shi yana ta kansa ne ya zai yi rayuwa ba ruwansa da addini kuma a mai da karatu ma ba ta da alaka sam da addini shi ne secular education da muke ganin ga ga mutum ya je zama babban professor ya fi kowa ilimi ya fi kowa iya sata da kuma iya dabaru da zaluntar mutane ya fi kowa karatu ya fi kowa wayewa ya fi kowa iya zamba to duk sanda za a zo a waye gari masu iliminku ga karatu karara amma ba su da tarbiyya ba su da kyawawan halaye
to malam ga abu mai kyau a jikin mugun abu wanda yake mara kyau Allah kiyaye mu za a zo a waye gari mutane sun nemi ilimi an nemi karatu amma karatun mazo Allah ce babu addini daga ciki ba mai kulawa da addinin sa shi ka ga mutum ga ilimin na tare da shi kuma yafi ku karatun yafi ku ilimin yafi ku wayewa yafi ku dogon turanci kai cikin komai yafi ku babban certificate gare shi amma kuma ana neman mayaudari shine matuci shine azzalimi shine to sanda malumman ku za su zama mayaudara wayoyin ku su zama to kananan mutane wanda ba su da tarbiyya ba su da addini annabi yace in ka gan haka ya bayyana kana cikin wannan zamanin falyartaqibu muidakum mugiri alkawalin da Allah yace zai sauko mana nan Allah kiyaye mu wayannan ababa in ka lissafa su zaka gan suna faruwa ne kana gan shi karara da idanuwanka muna cikin zamanin da shagabanni ke morewa suna jin dadi ba ruwan su da talakawan su muna cikin zamanin da amana ya kare ba a ba mutum amana ya kula da amana sai an kare an je court muna cikin zamanin da zakka da zakka yayi karanci kusan mu ce yayi rashin sa saboda kowa na ta kansa ba tabbatun addini yake yi ba na hudu akai batun karatu amma karatu ne tsantsa ba saboda addini ba ba saboda tausaya ma mutane ko a karantar da mutane a taimaka musu ba sai ka ganga ilimi kuma ga lalaci Allah kiyaye mu nabiyar mazo Allah ya ce abin da zai sa ubangiji ya turo mana da wannan bani da wannan halaka da wannan azaba nabiyar shine wa ata'ar rajul imra'ata zamani ya kai mutum zai dinga biyayya ga matan aurensa yana sonta yana kaunanta yana jiye mata yare mata biyayya to wannan saban biyayya da namiji zai wa matansa ata'ar rajul imra'ata gashi nan yana kauna yana so yana bibi kai ya iya soyayya inji manzon Allah kuma wannan da ba laifi bane to amma wa aqqa umma saboda son tan da yake yi har yake ya tozatar da uwan da ta haife shi kaga yau muna gani mace tana gidan aure tana ci tana sha tana kulliya tayi ado ka ganta malam ta fito fasfas ban shawa da ita amma uwan da ta haife ka in an ganta abin ban tausayi ka ganta da ragogi dakin tawari shiganta gataran dai ba kulawa da lafiyanta alhalin kai matan aurenka in tana bukatan wani abu daga wurinka wallahi korance ne zaka biyo zaka nemi ka zo don ka ainihin gamsar da ita kana bibiyan neman yaddanta amma kana tozatar da uwar da ta haife ka manzo Allah ya ce ran da za ku ga mazajen ku suna fifita matattakin auren su sama kan iyayen da suka haife su fartaqibu rihan hamra ko giri wannan narkon da Allah ya ce muna guguwa na iska girgiza na kasa tsawa daga sama kai azaba daban-daban za ta soko inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yasa bayin Allah ba laifi bane mutum ya so matansa ya bata abinda take so to amma in ka fifita soyayyanta har yake ga tozatar da uwar da ta haife ka ka ba uwarka batan aurenka mahalli mai kyau uwarka ba ta da wurin rayuwa wurin shakatawa har wata ba na iya cewa ita ba ta yadda hada ta da ainihin uwar amuwar mijinta gida daya ta dauki uwar kaman kutancin kishiyanta shi yasa tana sananta wa mijinta ba ta yadda ya kira ta wala ya kai ziyara in ya so abu zai ba ta ma yana mata ciwo yana da tana damuwa da yanda mijin ke kulawa da uwarsa duk wanda kuma ya yadda ya fifita soyayyen matarsa akan soyayyen uwar da tai ciki tai nishi tai nakuda ta haifo ka kai ta shayar da ke ta rene ka har Allah ya sa ka zama mutum kai walkiya kai haske har wannan ta ganga tace abin son ta tai yadda ta aure ka duk sanda ka yadda ka biye ma matanka ka tozatar da wanda ta haife ka annabi ya ce falyartaqibu akwai ta riwaya falyatarqabu ku yi daku kaman kun declare yaki tsakaninku da Allah kada ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan ta bangaren uwar da ta haife ka kenan sai manzo Allah na shida yace
wai wa'adna sadiqahu wa aqqa abah zamani yakai kagan namiji samari adna sadiqa ya riki abokansa sune abokan shawara ya kusantar da su yana agaza musu yana taimaka musu kokolwansa tunaninsa asirinsa hatta samu da rashi duka yana hannun abokansa amma uban da ya haife shi nan wa aqaba yana totatar da ubansa ya gan babansa uban na nisa nisa ya baka mamaki muna garin nan a ce da yayi gini yayi komai uban da ya haife shi bai san ma kaman ba bai san ma kaman dan sa ya gini ba aboka ake ba kudi su ake ba arziki su ake ba asirin magana kai hatta auren mutum abokansa ne ba iyaye ba ubanni cikin sha'anin auren ka sam to bawan Allah inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa agaya maka duk sanda kaula kan ta uban da ya haife ka duk sanda ka tozatar da hakkin mahaifinka ka nisan tashi gabarinka ka je nisa ka zo da aboka kusa da kai ka fifita su a kansa to manzo Allah ya ce kaman kwatancin ka declare kaman ka invite azaba ne kaman lokacin din azaba ta soko madan maganan didi ne don mun yi abin da ya husatar da ubangiji ya ku bayin Allah muna cikin zamanin da yake muna da ban tausayi wallahi malam uba ya haifi dan sa yayi wahala da shi yana kokari da yaro sai yaro ya kawo karfi lokacin da aka sa rai kaman zai dan agaza ma gida ce ba kama gida lokacin yake dasa gaba da kiyayya da mahaifin da haife shi lokacin yake tada kayan bayan sa shi ma ya kawo karfi yana gan hankalin babansa na jiya ne yana gan babansa zamanin sa ya wuce she ka gan baban ba a shawara da shi ba a kiran sa ba a komai da uban yana gan ma kaman baban nan yanzu ya fita cikin system ya kalli baban kaman yana karantan baban ka gan shi da abokansa ne shi da aminansa ne shi da bukarrabansa labarin gidan sai dai baban ya ji daga waje amma ba daga wurin dan da ya haife shi ba malam mu Allah ce adina sadiqa ya kusantar da aboka aminai ga su kusa malam shemi sai wa aqqa aba uban sa ya yanke ma uban bai Allah wannan abin na faruwa mu ji tsoron Allah wa khasatan zamanin mun nan kuma wa bil akhas wasu mu da Allah ya ba su ni'man tafiya suna kasashen waje zaka gan in mutum zai baka labarin mahaifinsa kai mamaki nafira da wani da yake na gan na zamna da shi ina ji da yake gaya ma ubansa magana wallahi na ji rafi zagi karara ya ci mutunci uban ya zage shi baba ne muka ce ime shiru kai ba ta na kira maka in sanda yanzu nan shi za bayan Allah muna cikin wani zamanin da mun halaban tausayi wallahi duk wahalan da me shi yayi she gan an kai karshe lokacin da yake bukatan tausayi yaran da suka haife shi nan lokacin za su nuna masa taurin kunnin su shi yasa ka ga mutum ya kariya nafsiyan za ga mutum tunani ya ke masa matuka duk wahalan da yaje kusa yaje amilatun nasiba Allah kiyaye mu shi yasa nasiha zuwa ga ƴaƴan da muke haifa nasiha kuma zuwa ga ubannin da suke reno ƴaƴan su ai hakuri mazo Allah ya ga muna zamani ya ka abinda zai faru kenan yau ka gan gashi nan kana ji kana gani yaro don ya auro amarya ta shigo gidan yana kaunanta yana son ta sai ka ga duk abinda take bukata maganin ta a shirye yake abincin ta abin shan ta kai tufafin ta wurin baccin ta hatta mahata abin hawanta amma wallahi in aka nuna maka uwar da ta haife shi ka rena da shi muna ban san ya muke dokan iyayen mun bayan sun girma ba har ya kai wasu na ya ce wa iyayen mama yu ne mai yu ne ai a rabu da su da Allah ai malam fita harkan su a fita harkan wa baban da ya haife ka abinda ka abin nan ka shuka wallahi yana garan ka shi yasa wannan hadisi ya ku bayin Allah yana ga cin hadisin fitan wanda mazo Allah ya bayani za su faru karshen zamani kuma wallahi Annabi kamar yana nan ne yau ya ji ya gani abinda ya faru sannan ya bamu wannan hadisi alhali ya bada wannan labari shekara 1000 kai gashi nan muna gansa hakan nan shagabanni sun mai da tattalin arzikin kasa ya zamo duwalan bainahum yana tsakanin su ne in baka ciki baka samu wani
amana da ake ba mutane ya zama ganima halali ne khalas an gama sannan zaka tadda mutum daga zakka da Allah ya ce mu fidda haƙƙi a cikin dukiyan kowa ya riki ana gan kaman a'a wallahi ni na gambe a tukulototi mototi da yawa yana yawan tambaya ni na inda je hanya na dawo na fasa injin dai na fasa tayi injin ya bata kaza kaza yayi sai za ta kulata 10 20 nan duka ya kai ya baka illoli haka ce mai a inda haka dai ne shi dai kai talaka ne baka fidda zakka sha da ce mai sai da tonkwa da gishiri da tomato cikin kasuwa ta fidda zakka sai da bayan Allah dabaru yayi yawa to sha Allah ya fidda albarkatu cikin arziki sai kuma ubangiji ya sauko mana da narko Allah ya kare mu lafiya jama'a bayan na bakwai yaku bayan Allah sai mu je na shida mazo Allah ce wa zaharatil aswat fil masajid zamani ya kai kuna nan za ku danga ji al aswat muryoyi mutane na tashi fil masajid a cikin masallatayya za danga kankadan kankabin nan ana kada kunkaso ana nan ana gwazo za danga wake ana aurayere amma fil masajidi a cikin masallaci inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu inda ya kamata a aminta a mutunta bal a kula kaman kudancin masallaci duk sanda zamani zai kai a maida inda ake shakiyanci inda ake wake inda za a dinga rawa kai duk mutum har ka shigo hadarin ubangije masallaci sukan jikinka bai tashi ba karena haƙƙin ubangiji haka daga murya kai waka za ka yi cikin masallaci ko rawa za ka yi cikin masallaci to mazon Allah ya ce wa'annan ababa in muka gansu an mai da masallaci kaman biya ba ko kaman disco komai ana iya yi yau abin nan da ke jifin mutane mafi yawa da riga an gama sallah in ka fara jin waken da ake bugawa ka gan waka wallahi ya ce na tashi cikin masallaci kuma ka ji murya cikin speaker ka ga wasu mutane ana daga murya ana wasu abubuwan da bai dace a ce cikin masallaci aka yi shi ba kuma in yabo ma za ka yi ma wani Allah ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada kowa mutum ya kai ya kawo da daraja da mutunci da masai ba a hada shi da haƙƙin Allah wala haƙƙin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in kun lura wani kadaddaba gaddama ya so matasowa ana cece ku ci akan social media game da mai martaba Sanusi Lamidu Sanusi kan carpetin da ya shimfida zai maulidin sa ya shimfida carpet da suna Muhammadu bi martaba Muhammadu Sanusi Hausawa suka ce malam Muhammadun nan da ka aje kasa kake taka wannan shi fa kadam na kan kujera rake maulidin sa ba mu yadda a taka sunan annabi Muhammadu ba sai suna gan a ai darajar sa ya kai don Allah darajar wa yake da hada da darajar annabi Muhammad kuskure kuskure ne ya ku bayin Allah haƙƙin Allah ba Allah haƙƙin mazo Allah ba manzon Allah ko ya mutum yake wurin ka komin tsoron Allah sa komin arzikin sa kai ya kasaita ya fi kowa a cikin mu amma bai kai fa haƙƙin mazo Allah ba balle haye kama kafa mazo Allah shi yasa bayin Allah mu ji tsoron Allah Annabi ya ce karshen zamani mun zo muna jin muryoyin mutane na tashi a cikin masallatayya za ka da haƙƙin ubangiji a azzama a majjada a daukaka wasu daban ba Allah ba Allah sa mu gane sannan na tara ya ku bayan Allah sai mazo Allah ya ce wasadal qabilata fasiquhum za ka gan kabila zamanin da ko san laraba na rayuwa kabila kan yi rani anguwa anguwa ne kaman da yau muke da kabilu kabilun mun ka mun zo mun hadu zango guda shi yasa duk wanda ya zo inda ake rayuwa zangon sa sai yana bidan shugaba daya wanda zai dinga report yana bashi to wannan sahar inda muke makama wanda yake babu laifi to mazo Allah ya ce muna yaro yake in lokaci ya kai za a zabi wani shugaba ya saya masayin basarakin da zai kula da masarautan kabilan sa zaka ga sadal kabilata wanda zai shugabanci mutanen nan sai ya ce fasiquhum zaka ga yafi kowa iya fasikancin jama'an zuwan Allah mana mu in muka roza ban ma shugabannin mu ma ba mu kulawa da halayya akhlakin be shi rayuwar me shi tarbiyyar da be shi samu ya kamun kansa yake ya amanan sa yake sai ka ga mu dai kawai don muna son wani sai mu zabe shi
ba mu damuwa ya duba in kuka ce za ku shugabantar da fasikai miyagu wanda ba su da tsoron Allah wallahi za ku kare kullun kuna cikin masala Allah muna kariya kira muna gan wasu yan wayen mu nan arnan da muke ce musu arna wallahi malam kan aba wani sarki masayi ana duban qualification ana duban experience ana duban wasu ayyukan da yayi a san warning ga in aka bashi jama'a ya ayyirka amma mu ba haka muke tafi da lamarin mu ba sai mazo Allah ce in kuka zo kuna duba yaro ya kai yanzu in sarauta ya fadi zangon kuma shi kowa na ruwa ba da application ne in aka ba da application sai ga wasu na zagayawa ta baya muna maganan waqi'in mu ne jama'a wallahi ka ga mutumin da kake ganin sa zahiri bi cancanci ba an kare shi za a jefa makuri'a ce maka shine wanda ya shuge wanda ya zabi aka zabe shi me yasa kudi na magana influence na magana alaka na magana anguwa guda mu da wani ne wuri kaza she muka bari wannan ya zama ma'aunin mu wurin zabin shugabanni ba mu kulawa in aka bashi aka kare ya zai tafiyar da mutane da gaskiya da adalci mu dai zallan soyayya ko wani abin da zai bamu to wannan mazo Allah ya magana game da shi in muna cikin wannan zamani to mu tabbatar hushin Allah zai tabbata kan mu Allah muna kariya wa kana ra'imul qaumi arzalahum in shugaban mutane wannan da farkon ta bangaren kabila amma in yaro za'imul qaum la ilaha illallah za'imul qaum mutanen gari gaba daya in za ku zabi mutum sai dace arzalahum aka zabi mafi kaskanci mutumin da yake bai da mutunci wanda bai da daraja nan ne nike so in ma kaina nasiha in ma sauran wayan malamai ne ku nasiha malam wani zagaban shugaba don Allah kowa ya bar hankalin sa kwanta je ka zabi shugaban da kake so amma ka dubi wani bangaren adalci amana iyawa da korewa amma gane jama'a ba malami da yaro sai ya ga maka je ka zabi wani don kaza ne da kaza ba wannan ba aikin malumma bane amma aikin malumma na su bayyana muku shugabanci na bukatan mai gaskiya jama'a haka ne ko ba haka nan bane shugabanci na bukatan mai amana haka ne ko ba haka nan bane shugabanci na bukatan adili wannan haka ne amma abin da ya rage mu bar ma masu hankali masu waye kowa ji abin da zai yi duk san da zan zo kama hannun wani ce wani za ku zabi ina gamawa ga doktor ya shigo tsarin din shi ma ya ce muku ni ma wani nake so ku zabi wannan don Allah haka haka ne mere faru an samu tangarda amma gane jama'a shi yasa annabi ya bayyana muna qualities ya gwada muna halaye ya gwada muna abin da ya kamata mu yi tunanin sa wurin zaben shugaba amma in ka maida abu daya kawai kai kuskure don muna gan ɗan wayen mu daga ketare sun zabe sun kare yanzu haka suna cikin wata hali shi yasa don Allah zaben zamu je mu yin ga kowa ya iya halishin sa mu bar yan siyasa su yi siyasar su mun da ba mu siyasa mu kiyaye siyasa in ba haka ba mutuncin malumma ya fara zubewa kana jin ana zagin malumma ana wulakanta su in ka tuba babin zagi bane wayannan malumma amma wani dubin kuma sai ka ce kaman me yake su fadin wannan magana da ba abin fadi bane amma gane jama'a su mutane guda gudan gani za su biyo ka ina zuwa cikin karatun mu jama'a zaka ga mutane za su zo ma to an bai da kowa har madan siyasa kowane sarki kowane liman dan siyasa ya kai mai ziyara kana nan dan PNC kenan ko APC sun zo ma ziyara ɗan suka fita yan NDP sun zo maka MPP su zo NDC su zo mutum guda sarki gudan kowa ya zo mai da an same shi ce a wallahi ya musu addu'a fa'in Allah ta an gama suna jin dadi su saka ya musu addu'a an gama suna fita shi wani fata ban kuma ya zo da an kare shi ma ya ce musu ma an gama to kai kada yanzu wa ai gama sosai fa na farko ya kace an gama na biyu kace an gama don Allah da wa kake yanzu sosai shi yasa she bari kaman shugabanni da malamai da limamai lamarin in ba an buga daren da kyau ba da wani ya gan ka declare wani saboda wasu abubuwan da ka gani kai kana gan garin ka kenan shi ga wanda bai gan irin haka kaman ka bashi chance shi ma yayi maganan banza game da kai amma gane jama'a shi yasa don mutuncin malumman mu da matsayin su ba mu son a kada wannan mutunci da wannan daraja don Allah su kiyayi ire-iren bayanan nan yaso mu duka mu dogara kan kowa da shi zabi ana tallan manifesto
kowa ya karanta manifesto mai shi abin da ya ga ma ya kama hankalinka sai ka je ka sai ka je ka yi vote. Allah taimaka mana. Annabi Muhammad yace muna wa ukrimar rajulu makhafata sharri in zamani ya kai ga mutum la'imi ga mutum wulakantacce mutumin banza kaskantaccen mutum amma in aka ganshi ukrima kaga ana girmama shi ana bashi masayi ba don komai ba bawo ana son shi bane wo makhafata sharrihi to Allah baro masa hakan nan don musira mu amintu ga barin sharrin sa in ya kai mugun mutum ana jinjina masa ana karrama shi domin tsoron sharrin sa wannan zamani yake ji manzo Allah ce lokacin saukan azaba ta kusa Allah mana kariya don ana ya ga mugun mutum ba ni ga mugun mutum ne yana bukatar yake shi ina bukatar masa abin nan sosai don ya bar wannan abin amma saboda yanda yake powerful yake karfi ba iyawa tunda ba iyawa sai gan kowa gan shi ana jinjina mai ana bashi fans don Allah in aka bashi fans kala ga wannan abin ya bari kuwa bai taba bari har abadan shi yasa ana kara masa karan nusarwa ne a cikin hallaka akan haka manzo Allah yake muna bayani karshen zamani mun zo muna gan haka mutum yayi powerful komai yake ana kallon shi bayan shi an fadi amma kan idon sa ba mai ya fadi Allah ya muna kariya karshen hadisin manzo Allah ya ce muna wai wa zaharat alqainat wal ma'azif karshen zamani zamu ga in abu ya zahara ya bayyana shine alqainat wake wake mawaka sun zo su yawa yan wasa da molo sun zo su yawa kuma wa shu'arahu yattabihum alghawun malam wakokin da yake mana mafi yawa in ka bibiya zaka ga yana kira yana ja zuwa ga shahawa yana karantar da mutum aikin banza yana fidda kunya kan iskan yaro ko yariya da zarin kaji wakan mawaki shi yana da manufan sa da ya riga ya sake magana in ka doki magana kana bibiya kana magana kana wake da shi kamar kwatancin abin da ya dar cikin maganar sa ya burge ka har kana maimaitawa to sai ya bari yin lafi bi maka be yin lafi ya ran maka sauki ba ka kyaman wannan abin to manzon Allah ya ce in wannan zamani ya bayyana yau dubi mata take mu ya ku bayan Allah wani abu ya faru ma ina jin tun ran litani zuwa yau ga duk wanda ke bibiyan menene social media wayan kana wurin bamu da kokari da yawa akwai wani mawakin da ya bayyana daga wani rapper ne ko daga America ala sai da shi wai didi kenan to wanga didi ya ku bayan Allah ya jima cikin industryin waka duniya ya samu karbuwa ya samu kudi ba gidajen sama ba ba motoci ba ba gidaje ba yayi karfi har ya kai yana da kamfanin da in mutanen da ke cike in ana bulan wani a kashe sauki ne ya sa mutane a ji a kashe ka jiya na duban wani dokumentin da aka kama shi bayan kama shi jiya an je gidansa an jantar da wani rami kasan gidansa suka ce ramin nan na da alaka har zuwa gidan Michael Jackson kuma suka nuna irin mukhaddirat kayan shaye-shayen da aka samu aka samu videos na mutanen da ke shigowa wurin yana daukan hotunan su a sarrafarcin su shi karan kansa ya dauki wasu ma kuma dan Daudu na duniya an san sa duba mawaki ne ga shaye-shaye kuma dan Daudu kuma criminal ne hatta Tupac wannan suna cewa shi bar aka kashe shi yayi wannan abin duk sanda wani gwamna ya zo yana so ya hukunta shi dokan state din da yake bai bada dama har Allah ya sa aka samu sabon shugaba na New York shi ya mutumin da ka san lambarin mutane in ba samu shugaba na kware ba banna bai taba barewa bai taba karuwa karewa da ya zo ya shiga cikin kanka ma a'a wannan shi a wurin sa doka ya kama ai masa bincike bayan Allah an je gidansa babin nan yara baby oil da ke shafa ma yaran ga wannan karamin oil ga yara an tadda daya daya kaman 1000 a cikin gidansa ba Allah mai na yara me yake da shi gidan daidai taudin fa yana an shirya shi kaman da abin nan ne shoprati na aka kai sai kaya daga mall mugun mutum na anguwa an san da zaman shi kullun kan television su ne inda ya taro su rasu su waka in ana bilan kudi suke bayarwa
kana abin support ka ci zabe suke supportin ka to in gari ya kai takaddarai haka gari ke hannun su wallahi mazo Allah ce ku shirin azaban Allah ya sauko kanku kawai saboda miyagu suke control duniya duka aikin liwati su ne aikin madugon ga su ne in kana so ka zama abin nan dan funafunai dan film ka shahara sosai sai ka je ka sa hannu cikin hannun su so hada ka da namiji in mace ce a hada ka da namiji tayi lalata a doki bidiyon ta saboda sarecin ta na hannun su a ce mata yanzu zaki je ki waka shiga kaza zaki cikin wakan ki ma ki ta wani magana kina ragin Allah ki ta wani magana kina kira zuwa ga halaccin aikin banza sai ka ga suna support wakan na tashi wakan ya je bara amma wanda zai rewa waka waka na batun kada ta Allah batun bautan Allah batun kamun kai inda kai shi kaman kabari ne nan zai saurabe zuwa koyina to wayannan suke control duniya manzo Allah ce in zamani ya kai ga haka wa shurbatul khumur har kagan ana shan giya ga giya baibai ko ina yau ma ba giya ba dubi yaran mu yanzu tramo an wuce wurin wai yana boye wi tofi shi kuma suke sha yanzu to kagan yaro na shan tofi ashe wi ne yanzu an sha tofin wi an kare an shake koke an kare an jawi an buga ban komai kagan kokolban yaro kamin yaro ke 30 to 40 years nan kokolban ya ladaci dole hauka kenan ke ruwa Allah kiyaye mu manzo Allah ce wala ana akhiru hadhihi al-ummati awwalaha wanda suka wuce mutanen kirki magabata sai wanda suka zo baya ba su da wanda za su danga zagi suna tsine musu sai ɗan farkon nan kamar yau in zamna yau sai ina kunduma ma malumma masahabai wanda suka yi hidima suka yi jihadi addini yake gare mu kai na karshe ka zo yau kana kunduma ma ɗan farko annabi ya ce ɗan kuka ga an halata jini ɗan farko mutanen kirki an zo ana zagin su karara to ku tabbatar wallahi malam araban Allah zai sako gare ku hatta nan garin mun ga bayan Allah muna da wasu manya mu nan tafo su suka daure muna zangon tafo masallatai ya ne so ne in makarantu ne so ne su suka fidda almajirai tun jiya har yau makarantun nan nan ana fama da diyan mutane an karatu an waye an samu addini an samu ilimi hannun wayannan mutane to Allah yau kai ka zo baka da wanda zaka zage shi su kana ga mutanen tafi son baka lafiya kuwa to shi da mazo Allah ce ɗan karshe su kula da ɗan farko ba abin sine yawan su bane sai mazo Allah ce in muka kiyin haka har muka bayyana da wayan ka sabon Allah guda 13 ga sai ce fartaqibu inda zalika rihan hamra wa zalzalatan wa khasfan wa maskhan wa qasfan wa ayatin inji mazo Allah za ku gan girgizan kasa kwanakin baya cikin wancan wata an ambaliyar ruwa kusan duniya har ina nan ina tsoro ma mai yan Saudiya don daga Madina naji mutane kusan wurin mutane kusan wurin tawazan ruwa ya kwashi ya kashe su in ka je Riyadh an yi haka ka je Jerman an yi haka ka je America an yi haka Japan an yi China an yi Turkey gaba da yake nan to irairan wanga ababan da muke jin ga manzo Allah ce in irairan lifufkan da suka fara bayyana abinda Allah ke turowa kenan wama nursilu bil ayati illa takhwifa Allah ka rafi ya jama'a shi yasa mu guji lafi mu guji sahaba ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma lafin na jama'a wattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khasa in ana lafi kai ma ka ce a bari wan ya ce a bari mu kama hannun mu yi in muka kare in hallaka rata sauko ba ta sauka kan wa'anda suke lafin kawai wa innama ta ummu salih wa talih yana sauka kan mutumin kirki da kuma mugun mutum Allah ya kare mu lafiya to wannan bai Allah in fai'u ya zamo abin rabawa tsakanin manya ka bar yara in amana ta zamo ganima in zakka ta zamo garima kaman tax in aka nemi ilimi da yake zallan ilimi ba don Allah ba ba don addini ba in namiji na biyayya ga mata yana saba ma uwarsa in namiji ya kusantar da aboki ya nisantar da uba in aka dinga jin muryoyi mutane na tashi a cikin masallatayya in shugabannin kabila suka zama su ne fasikai in shugaban kasa ya zama kaman mutkaranan mutane to aka zo ana girma mutum saboda tsoron sharrinsa in kuma ka dinga jin wake na bayyana ko ina ana waka na fasikanci sa'annan aka zo ana shaye-shayen giya
sannan ƴan karshe na la'antan ƴan farko annabi yace ka gan hakan nan fartaqibur rihan hamra mu yi garan jan iya jan iska shine guguwa wanda zai sauko yazo ya halakar da mutane Allah kiyaye kowa duka baki daya wannan hadisi malamai sun yi bayani game da isnadin sa Tirmidhi ya rawaito ina jan al-Albani ya rawaito wannan hadisi suka bashi martaba na da'if amma ma binna wasaimin yace yana da turuk daban-daban shawahid za'iya hahada ya kai martaba ya zama hadisi nan da yake hasan kuma ka dubi hadisan kusan ya gwada mana waqi'in da muke ciki shi yasa Allah ya kare kiya dukkan mu baki daya bai Allah kafin mu dasa aya muna dauke da labarai guda biyu labari na farko labarin rashin da muka yi na babban yayanmu Malam Isa a nan gida yayan su baba America to wannan bawan Allah ina jin ba don mutuwa ba daga wurin zaman sa nan masallacin nan ya ci masa shida bi da sallan da za a yi ba da shi ba kai rashin lafiyan nan ran da muka aka doko shi nan na zo na tadda su ba laran sa za a sa shi cikin adirita ina sai da gan ya shiga da aka je da shi ina san ya kwanta kwana bi kwana uku ashe an dawo da shi da safi sallan asuba na samu labari an zo salla yana cikin sujjada zai tashi ya gagara san da ya koma ya kwanta baya haka har ana mamaki yaya yadda ma ya fito masallaci to yana gan kaman akwai dogon kwanciya irin kwanciyar da yayi wanga shi yasa wanga bawa Allah muna roƙon Allah Allah sa can yafi ya masa dangin duka baki da Allah kara masa hakuri ran Allah da ayin zaman karshe Allah ya cika Malam Isa Allah sa ya huta sannan da jama'a muna cewa inna lillahi kuma wa inna ilaihi raji'un akwai wani almajirin mu ni dai ma surki na ne gaba daya Malam Ali wanda yake honorable assemblyman na Akwatiyalai wanga samari bawan Allah matashi gason addini yana cikin siyasa kuma yana karatu akwai san da yazo ce malam ina so in je jami'a nace kaka je ka san darba je nan daga Winneba nan akwai kulliya wurin je kai karatu shi da malam Hadin Munga a hafizin mu suka je jami'a tare daga nan Winneba sun kare ha shi ma bawan Allah Ali yana nan horrible ne shike kulawa da angon su a Kotelai kuma malami ne na halakan tafiz kuma malami ne khatib ran jumma'a yana bada sallah to wanga malami bayan Allah da safin da labari ya zo Allah ya masa rasuwa kuma nan zuwa bayan sallan jumma'a nan Allah za a ja bisa shi yasa muna addu'a ubangijin Allah ya ji kansa Allah ya masa gafara kurakuransa Allah ya yafe masa ubangijin Allah ya sa aljanna ta ce makomansa dangin duka Allah ba dukan sakuri shi yasa bayan Allah in mun kare sallah ma je can mu je mu samu biso sallah da sama mu samu sallah ba Allah taimaka mana sannan har iya hukumanta ana nan ana fama ana aiki muna son mandi yara su fara karatu yanda ya zuri da keji da P1 tafiya duka su fara karatu shi yasa bayan Allah akwai dan cece ku ce kadan bayan nan muna nan muna aiki don Allah duk abin da kake da shi ba wa Allah kai ma ka taimaka ciki madiyan mu ne mai yaran mu ne za su zo su yi karatu su ne manyan gobe shi yasa mu yi kokari mu taimaka ta wannan bangare Allah ya taimaka mu dukkan mu baki daya rabbana atina fid dunya hasana malai shi ba baku labari Allah ya da gobe akwai wazi ahlus sunna wal jamaa daga albarka abul khair kenan insha Allah Allah ya kiyemu insha Allah rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar يا عزيز يا غفار يا رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله